yawo kenan. Ba inda ban laka shi ba. Haya. Mutum gari dan kalin kada mata. Dari. Ya gara wayo. Daga ina ka? Wallahi daga can da ka haka nake na je nemo abi na garbati. Oh, ka ce min garbati naka. Na dade ban ga abokan na irin gaskiya kun shi. Gaskiya ka. Ai mun shago da garbati. Domin tun zuwa na garin nan da shine fara duwan ga miki. Dan baby ke ba dan garin nan bane? Gaskiya ni kan ni ba dan garin nan bane. Dan can hayi ne ni. Na yi. Fada min ya aka yi ka zo gari. Ai ko baby ba galamin abin tsaya tula ba. Ke san ina son ki. Dole zan iya ga miki abin da ne zo garin. Wallahi ba ki ba wanda ko ga batun bai san ya kai da garin nan ba. Dai wata bana dai na dawo gida. Yawa. Na dawo gida wata bana. Kai, bacci na kake yi? Wanda sau kai ai. Dan kwallo mai dutse ba. Gaskiya ne suka ka. An samu wani habacci ake. Wallahi da maganin kai zai zanna. Wannan irin yaro ne ja'iri. Sai ni gagari na ga ban kowa wallahi kakana watan da ban bashi ba wallahi kowa ma wallahi ba zan bashi ba. Amma ka wani irin yaro ne wannan. Allah wadi ranka ja'iri. Ina bacci na kasashen wani abin zaka ba. Gaba na kulliya lokacin bacci ne yanzu. Allah wadi ranka. Ka gama dai baka je ba. Tashi zaka je. Kowanne namiji iya jeji iya ne san me zai yi amma kana kwance. Kamar ni gagare ka ce in je daji tun kafin abu ubanka nake zuwa daji wata tsaye zan dauko ma a dajin tun mun banza. Wai na shiga ku. Wai. Tun kafin abu ubanka nake zuwa. Wai Allah. Wani abin zan dauko maka. Yaya? Wayo malam. Yaya? Kawai na shiga bayan gida, na shiga ban daki. Ban san me a cikin ruwan ba. Kawai na yi wanka, duk ciki na kaikayi yake min. Ga gaba kenan. Ban san me a cikin ruwan ba malam. Ni ne nan na sa mata abin wanka. Kai ne ka sa mata. Ai tun da aka ce na je makaranta to wallahi ba wanda zai baga gaban nan. Ko ma wai? Gagare. Kai ka sa mata karara a cikin ruwa? Kai, Allah i wadaranka. Ni ba haka nawa mahaifina ba. To ni na maka. Na yi bi shi sau da kafa na mai biyayya. Dan me kai zaka rika mun haka kana cutar da ni kowane lokaci? Baka sani bane. To bari in gaya ma ba a haifi dan da yafi karfi na ba. Bari ka gani. In ka fi karfi na ai baka fi karfi uban ka yaron banza. Idan ka ga girma ya kama ni zuwa duk abin da Sai ni gagare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, sannu malam. Gagar Allah ya wada ranka gagar. Allah ya wada ranka gagar. Sannu malam. Ai baba tashi zaka yi baba. A samu a matsa maka ban zafi wallahi. Sannu. Shiga ciki ki shafa manja. Ki shafa manja. Sannu. Tsoho. Sannu. Bari na je in shafa mata manja. Baka ji ciwo ba dai ko? Sannu. Gagare. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Ina amfanin ka dinga wannan hurma aikin banza. Allah wadaran ka gagare. An haife ka ba fa halin ka ba.
ina amfanin kan game da irin wannan mutumin banza mutumin wuta. Kai bibi haka kai? Qur'ani ina ga miki. Ai kadan na ga miki. A wanda ne ko kwata ban ga miki ba wallahi tallahi. To bibi ni zan shiga gida saboda kar ma ne da same ni a waje. Ni ko gaskiya ba san wani abu nake ba wallahi. Allah ba san wani abu nake ba. Shikenan. Kuma kya tafi ki masa wani ba?